bincike kuma ya tafi akan cewa idan mace daga wata 6 zuwa wata 9 shin za a sadu da ita ko ba za a sadu da ita ba an samu sabani likitoci sun samu sabani wasu suka ce kai tsaye ba za a sadu da ita ba ba za a sadu da mace mai ciki cikin ta inda ya kai wata 6 zuwa wata 9 amma mun yi kulubi a al-intisal jinsi akwai daga ciki akwai masu cewa bai kamata ba zai cutar amminum wahi aksaru qabulan wasu kuma suna cewa ai wannan ba matsala za a iya saduwa da mace mai ciki hatta ayyamul akhirati min alhamd har ranakun da ma ana saura sati daya ta haihu za a iya saduwa da ita amma waɗannan masu ra'ayin cewa za a iya saduwa da mace in cikin ta kai wata 6 zuwa wata 9 su ne yafi duk da waɗancan ma suna da hujjoji da suka ce idan ciki ya kai wata 6 to a daina saduwa amma yanzu mu za mu tafi da muna cikin ra'ayin masu ai sadu da matan masu ciki idan cikin ya kai wata 6 amma ba sun ce sai an kula daga cikin abin da za a kula shine ikhtiyarul wada'ul janibi idan za a yi kwanciyar ya zama mace ta kwanciyar rigingine ba ta danne cikin ta ba ko kuma awil khalfi za ta iya kallon sama shi ma za ta iya kallon sama wajen mu'amala sannan suka ce sannan macen da cikin ta ya kai wata 6 idan mijinta zai yi mu'amala aure da ita likitoci musulmai da ma wanda ba musulman ba sun ce karka kaita makurar jin dadi sama abinda zaka yi to mun ka kaita makurar jin dadi wannan yusabbibuhu min inqibadi fi adalati rahimi zai sa mahaifarta ta takure ta matsi wanda ita kuma mahaifarta a wannan lokacin ana son ta rika budewa ne to ka jigatar da ita mu'amala aure in tana da ciki cikin ya kai wata 6 yakan bada matsala shi yasa an zai abinda zai ayi saffa shi yasa waɗancan masu ra'ayin binciken suka ce kwata-kwata ma kar ai saduwa aure in mace ta kai wata 6 abu na gaba suka ce yajibu an yakuna zawju ladifan asna ali tisal jinsi wajibi ne miji ya zama yabo a hankali haithu inna ta'miqa al-kathira lil udhu dhakari qalisu ila mudarr lil hamil wato yawan duka ko zungura da karfi a yayin mu'amala aure da mace mai ciki ya kai wata 6 yakan cutar da mahaifarta shi ma sai an yi takatsantsan anan sai suka ce kuma daga cikin abin da zaka gane shine istimalu zawj lil azil miji ya zabi yin insali ya fitar da maniyyi a waje domin zuba maniyyi a cikin mahaifar mace in ta kai wata 6 to wannan yakan cutar mata da mahaifa domin bincike ya tabbatar akwai alaka mai karfi tsakanin in dai maniyyi ya shiga cikin mahaifar mace kuma tana da ciki a wata ukun karshe to wannan yakan sababa mata yin haihuwa wuri ko mu ce bakwai ne to saboda in ma za a yi saduwar ba a bukatar zuba maniyyi a ciki in dai ciki ya kai wata 6 da sauran maganganu dai a Allah ya gafarta mana wajen ce wannan tambaya gashi nan dai mun ba da amsa gurgurdan abin da Allah ya fahimce da mu idan mutum yana son wannan karin wannan bayanin zai iya duba wani littafi na likitoci musulmai al-mawsu'atul jinsiyya in ya duba zai duba shafi na 28 zai ga duk bayanan nan da na kawo a insha Allah sunana Hafiz Muhammad Kano Najeriya lambobin da ake turo mana da tambaya 08144613300 ko 08022999691 idan a YouTube kake kallon wannan bidiyo to ka danna subscribing ka kuma danna karawar wannan dan da an turo da abu mai fa'ida zaka amfana din a Facebook kake kallo wato page mu International Islamic Medicine and Clinic shi ma kai follow kuma kai share din a TikTok kake kallon mu shi ma kai following din mu kai sharing kai like Allah ya biya mana bukatun mu rabbana taqabbal minna innaka antas